Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. To mai sauraro, kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Idan wannan shi ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shi ne zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, a daidai wannan lokaci mun kawo maka labari ne game da abin da yake wakana a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wannan labari ya shafi ɓangare ne na tattalin arzikin Najeriya da ta dogara da shi wato man fetur. To mai sauraro, a wani ɓangare na social media ana ta cece-kuce game da cewa mai girma Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya ya janye tallafin man fetur a kwanakin baya, inda a daidai wannan lokaci muka zo maka da sahihin labari game da janye wannan tallafin man fetur. Kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka daure ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shi ne zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo da tallafin man fetur, inda a wasu ɓangaren kuma na social media kuma again dai sun ce wannan ba gaske ba ne batun dawo da tallafin man fetur. To mai sauraro, mene ne ra'ayinka game da wannan batu da ake yi? A wani ɓangaren kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yana farin ciki da janye wannan tallafin man fetur. To mai sauraro, inda muka samu labari cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya musanta zargin dawo da tallafin man fetur. To mai sauraro, kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shi ne zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, Bola Ahmed Tinubu ya musanta zargin dawo da tallafin man fetur inda ya ce dai suna ƙoƙari ne ta ɓangaren karya farashin dala da kuma kula da wasu ɓangarorin tattalin arzikin Najeriya har da man fetur ɗin, inda wasu suke yin fashin baƙi game da wannan maganar tasa suke cewa ai tallafin man fetur ɗin za a dawo da shi. To mai sauraro, kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shi ne zai bamu damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. Idan wannan shi ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan zai baka damar samun sahihan labarai a wannan tasha tamu mai albarka. To mai sauraro, mene ne ra'ayinka game da wannan tallafin man fetur da ake ta kwan baya a wannan ƙasa ta Najeriya, inda ƙasar tana cikin wani hali na yanayi mara daɗi? Mene ne ra'ayinka? To mai sauraro, kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka daure ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa.